Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa na musulmi na duniya gaba daya. Ina so in shiri muku wani abu ne da yake faruwa a kudancin ƙasar nan. Zan muku play din tape din abin da yake faruwa, amma zan muku bayani ne kafin. Saboda akwai wani film da ake yin shi yasaurara tested. Musulmi na duniya ya kamata mu tsaya mu ta akan wannan abin addini shi. Magana na farko shine in an zo an yi ƙarya a cikin film din ba sunan wanda ake kira sunan fiyayyen halitta. Koma me suke nufi, mu dai ko mu nuna musu ba ma so a ci gaba da ambatan sunan Muhammad a wajen makaryata. Sai kuma wannan wawan shi ma din mai amfani da sunan Alhaji Musa yana comedy. Haka alhazan suke, haka musuluncin mu yake. Ya za mu dinga bari ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ana menene da sunan musulunci kuma muna kallo? Har ga Allah, duk wanda ya ga sakon nan dan Allah dan Annabi ya sake turawa, in group ne in ma menene mu fito mu nuna ba ma so. Saboda film din in kuka zauna ku kalli abin da na play muku, za ku ji shi one by one. Duk wanda ya ƙarya za ku ji kawai ba sunan wanda zai kira su sunan fiyayyen halitta. Wani irin cin mutunci ne ya kai haka? Daga ranar da na fara jin abin nan, ni dai na san cewa a Old Post English babu wani turanci da ya kasance cewa kamar haka. Babu wani abu da za ka yi shi a ce maka wannan shine min din abin da ke nufi. Akwai abin da suke nufi daban. Shine ko fito mu faɗa musu suna da sunonin pastor nasu. Shi wancan mai dressing din kayan musuluncin yana da kayan pastor shi, yana da menene da sauransu, duka su dinga saka kayan musuluncin su mana. Ya za mu dinga bari ana cin mutuncin musulunci da sauransu? Dan Allah dan kaunan da kuke mama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya samu wannan sakon ya sake tura mu wani a gaba. Dan girman Allah mu fito mu nuna ba ma san wannan abu. Saboda wannan cin mutunci ne da cin mutuncin alhaji. Mini din alhaji fa ba karamin girmamawa bane fa da Allah ya baka wannan sunan, ko ba haka ba? Amma wani ya dinga alhaji kuma ya dinga wannan zama yana irin wannan abun. Su kuma nan in aka yi ƙarya ba sunan wanda da a kira sai sunan fiyayyen halitta. Wannan abu dai kamata mu tashi mu ta kuka ne ma, ko ma me suke nufi. Dan naji wayansu musulman mu sun zo sun fara kare su, wai ba abin da suke nufi ba kenan, me da sauransu. Wallahi in dai ka zauna kai magana ma akan wai ba haka suke nufi ba, na rantse maka da girman Allah musuluncin kama akwai abin da a duba a ciki. Muhammad din su daina kira, suna da sunayensu na kristanci da yawa, su je su yi amfani da shi mana. Ba za su je su yi amfani da shi ba. In ka je kai sacin din Serena Testate, na mamanta episode din da ya yanke shi a ciki ne, da nan faɗa maka episode din da zaka je kalla, amma na yanke shi shortly yanda zaka fahimci abin da nake nufi. Duk wanda yi ƙarya ba sunan wanda zai kira sai sunan fiyayyen halitta. Wani irin cin mutunci ne haka? To abin da nake so in faɗa muku, yakin yana zuwa mana kala yana zuwa mana ta sama, yana zuwa mana ta ƙasa, yana zuwa mana ta kota ina. Shi kuma wannan wawan ka duba, wai shi yana ji a masan Alhaji Musa ne, kuma alalin sunan shi Emmanuel menene Nyamur ne ma. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Bara ka je ka saka kayan faston ku dinga yin abin ba. Mu fito mu musulman mu na duniya mu nuna ba ma san wannan abin, ba ma san wannan cin mutuncin da ake sunan fiyayyen halitta da sauransu. Wai karkace ma, wai jiya da naje ina magana ma wani ya fito ga wai ba abin da suke nufi ba kenan. Shi wancan shi kuma ya bar abin da ke, wallahi musuluncin shi akwai abin da duba a jiki. Ya da kai amfani da Alhaji Musa ka dinga irin wannan abubuwan. Kai ne a ganka da mace a daki, kai ne ka runguma mace, ka sha giya, kai menene haka Alhaji Musa yake. Ka zo kuma kun ce Serena Testate, mutum yayi ƙarya, ka ce ka ambaci sunan fiyayyen halitta a wajen. Me haka mu tashi dan girman Allah mu faɗa da wani abu. Dan Allah musulman mu, dan Allah mu yi hakuri mu tashi mu faɗa da wannan abun. Dan Allah, in ka samu wannan sakon, dan Allah, dan kauna da kake mama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tura shi gaba, ya Allah ubangiji ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya. Kuma ranar lahira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a filin kiyama ya ɗibi ruwa na alkausara ya bashi, kuma Annabi ya ja shi zuwa karkashin al'arshin sa dan isan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu sakon nan ya tura shi gaba, kuma duk wanda ya samu wannan sakon ya nuna bakin cikin shi.